wata sabuwa. Yanzu rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumin nasara inda ta kama wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga asirin shi ya tuni ne lokacin da ya yi yunƙurin zai sace wata yarinya domin ya samu kuɗin fansa. To amma kuma abin da zai baka mamaki, wannan ɗan bindiga ba irin ɗan bindiga ne irin wanda aka saba ji ba. A'a, wannan ɗan bindiga ne na daban, domin shi wai garkuwa ma da zai yi da mutane yana zaune a cikin gari ne, ba wai yana daji ba. Kuma lokacin da ya zo ya sace wannan yarinya, sai ya je wajen wani abokinsa ya roƙe shi dan Allah dan Annabi ya bashi wani ɗaki a gidansu domin ya ɓoye wannan yarinya, inda abokinsa ya yi masa turjiya. Wannan ɗan bindiga ya zo gidan nan aƙalla ya kai sau 4 wajen abokin nan nashi, inda abokin ya ce gaskiya shi ba zai iya wannan harka ta garkuwa da mutane ba, sannan kuma ba zai bada kuɗin da za a aje wannan yarinya ba. Amma kuma shi wannan abokin nasa mai garkuwa da mutane ya nace. To tunda fa shi wannan aboki ya ga cewar wannan ɗan bindiga yana so ya bata masa suna, yayi da shi ya bashi guri, shi kuma ya ce babu gurin nan, amma kuma ya ƙi haƙura. To take yanke shi tunda ya riga ya san doka bai tsaya wasa ba, inda ya tashi ya tunkari ofishin 'yan sanda ya gaya musu lalle ga abin da ke faruwa da shi. Akwai wani abokinsa ya zo ya matsa cewar lalle ya bashi ɗaki, yana son zai yi garkuwa da wata yarinya ƙarama. Shi kuma ya nuna mishi lalle bai da ɗakin da zai bashi, tunda shi ba sana'ar shi bane garkuwa da mutane, kuma shi gaskiya yana jin tsoron Allah tun a duniya, kuma yana jin tsoron 'yan sanda. Dalilin ne yasa ya ce shi ba zai iya yin wannan harka ba. To amma kuma ya matsa mishi, tunda 'yan sanda suka ji wannan labarin, inda suka tambaye shi wannan bawan Allah a ina yake, inda ya ce lalle ya san gidan iyayensa, kuma zai je gwada ma 'yan sanda gidan iyayen nasa, inda 'yan sanda ba su wata ba, suka cika motar su da jami'an tsaro, inda aka je ya nuna gidan wannan aboki nashi, inda 'yan sanda ba su tsaya wata ba, suka shiga suka damƙo shi. To bayan an damƙo abokin nasa aka kawo shi ofishin 'yan sanda da laifin garkuwa da mutane, inda ya ce lallai da ya niyyar zai sace wata yarinya, kuma wannan yarinyar da ya niyyar sacewa lallai yar uwarsa ce. To amma kuma daga baya Allah ya shirye shi ya fasa wannan ƙuduri, inda 'yan sanda suka ce ina hakan kwata-kwata ba abu ne wanda zai yiwu ba, inda ya san cewa da gaske ya fasa wannan ƙuduri. Kaga sai ya je ya samu iyayen yarinyar, sai ya gaya musu cewa da ya niyyar zai sace yarsu, amma kuma yanzu ya riga ya fasa. Kuma shi kanshi ya sami iyayen shi ya gaya musu cewa da ya niyyar zai sace wannan yarinyar, amma kuma ya riga ya fasa, inda kuma shi kaga bai je faɗa ka ba. 'Yan sanda suka ce to tunda kaga baka faɗa ka ba, lalle ba romu da wannan, kai niyyar sace yarinyar nan da gaske, Allah ne kawai bai baka nasara ba. Don haka mu yanzu daga nan kotu za mu mika ka domin ka girba abin da ka shuka. Amma kuma shi wannan matashi a cikin bayanansa lalle ashe an nuna cewar yana son neman aure ne, isa ya shiga wannan harka ta garkuwa da mutane domin ya samu kuɗin da zai hidima, inda 'yan sanda suka tambaye shi cewa yanzu da a ce ya samu nasarar sace wannan yarinyar zai karbi kamar miliyan nawa ne, inda ya ce shi kawai ko da ma zai karbi kuɗi ba zai wuce 20,000 ba, inda ɗan sanda ce babu yadda za a yi a ce 20,000 za ta yi maka hidimar biki. Kowa dai ya san yadda zamanin nan komai yake tsada. Yau ko sadaki za ka kai ko na bajawara ne, mafi karanci dai a ce yau ka kai 100,000, in ko budurwa ne daga 300,000 har 500,000 ya karfin abin da kaga za ka iya kaiwa, babu yadda ba ta kamawa. To baratana kuma ka ce za ka hidimar biki, za ka yi garkuwa da yarinya, ka ce a baka 20,000. Kowa ya san wannan maganar banza ne, domin dai 'yan garkuwa da mutane kowa san irin ɓannar da suke yi a ƙasar nan. Idan suka kama mutum ɗaya sai su karɓi miliyan 100 ko miliyan 200, ya danganta da irin ƙarfin da kake da shi. In kuma kai ma talaka ne, su ba ruwansu da wannan. Duk wanda suka kama za ka ji sun yanka miliyoyin kuɗi. Wani lokaci idan 'yan uwanka ko iyayenka ba su da wannan kuɗi, ana ji ana gani, haka za a baka a hannun 'yan bindigan nan, sai dai su kashe ka, tunda kowa san abin da ya faru da wani sarki wanda ake kira sarkin goburawa, wanda shi dai an san sarki ne mai sauta kuma mai faɗa ne a ji. Lokacin da aka kama shi aka buƙaci miliyan 100 wajen iyalansa da matansa da 'ya'yansa da jikokinsa, inda wannan bawan Allah ya ce gaskiya shi bai da wannan kuɗi. Amma 'yan bindiga suka sa shi bidiyo ya roƙi al'umma annabi, ya ce hatta kirista, ya ce kai ko baka addini, in dai kana da yadda za ka ceci wannan rayuwa tashi, to ka taimaka ka bada wannan miliyoyin kuɗi. Inda 'yan bindigan nan suka ce sun bada sati ɗaya, idan har wannan kuɗi ba su zo ba lallai za su kashe wannan basarake. Ana ganin kamar wannan abu wasa ne, inda 'yan uwa da abokan arziki aka dinga cuku-cuku domin a haɗa wannan kuɗi, amma a lokacin sai gwamnati ta nuna cewa lallai za ta biya wannan kuɗi.
domin a saki wannan basarake. To a ƙarshe kuma gwamnatin Sokoto sai ta halin ɗaya bata bada wannan kuɗi ba har sati ɗaya ya zo ya wuce. To daga baya fa 'yan bindigar nan ana ƙoƙarin kai wannan kuɗi sai suka kirawa cewar lalle wannan basarake yanzu sun riga sun kashe shi, lalle wannan kuɗi sai dai su kawo domin su fanshi wannan 'ya'ya nashi. Haka kuma aka haɗa wannan kuɗi kimanin miliyan 60 da ma shida guda 5 a wannan lokacin, domin akwai 'ya'yansa wanda aka kama su tare inda aka karɓo wannan 'ya'ya. To kuma bayan 'ya'yan ma sun fito, daga cikin 'ya'yan akwai ɗan shi ɗaya wanda ya ce lalle 'yan bindigar sun ce akwai sa hannun wani ɗan majalisa mai suna Aminu Goza lalle a cikin kashe wannan basarake, inda Aminu Goza ya fito ya rantse da Allah, ya rantse da manzon Allah cewar lalle shi baya harkar ta'addanci, kuma 'yan ta'addan nan lalle shi ke kira cewar gwamnati lalle ta ga ta ƙarar da su. To amma wannan shirin da suka yi ma wannan bawan Allah lalle an ce sun yi ne sun so a ce su jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko kaga wancan sarki sun kama shi sun kashe shi, kuma wannan ɗan majalisa shi kuma sa jami'an tsaro su kama su kashe shi, domin dama an ce sun daɗe suna bibiyar Aminu Goza domin su samu su kashe shi. To amma kuma Allah bai ba su nasara ba tunda ya riga ga gare su. To shi yasa sai suka bullo mishi ta wannan hanya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙara yin nasara lokacin da ta kama wannan matashi da kuke gani a mai suna Nasibi Iliyasu, shekararsa 22, yana zaune a ƙauyen Gwarai da ke ƙaramar hukumar Kaita. Abin da ya faru shine Nasibi ranar 29 ga wata da ya wuce na Januwari na wannan shekara ta 2022 ya je sun haɗu da wani bawan Allah ana ce masa Muhammad Gali Mustapha a kasuwar Ajiwa. Da ya je wurin Muhammad Gali sai ce da Allah ana so ka bani wani wuri inda zan sato wata yarinya in ɓoye ta domin nemi kuɗin fansa. Da farko dai Muhammad Gali da ya ji ya kore shi, bai kula shi ba, ya jajje wurin shi ya kai wajen sau 2 ko sau 3 yana neman cewa da Allah ya taimaka mishi ya ba shi wuri inda zai kamo ita wannan yarinya. Kuma lokacin da shi Muhammad Gali ya kawo rahoto, 'yan sanda sun yi kokari suka kamo shi. Kuma a bayanin da muka samu shine Nasibi yana kokari zai aure ne, kuma dalilin da yasa yake so ya saci ita wannan yarinya 'yar uwarsa Zainab Aliyu 'yar shekara 3 saboda babanta dan uwan shi ne, kuma yana da dan abin hannunsa. Yana so idan ya saci wannan yarinya ya karbi kudin fansa domin ya shagalin bikinsa. Shine dalilin da yasa ya sami shi Muhammad Gali domin ya bashi wurin da in ya sato yarinyar nan zai boye ta. To gashi dama an ce rana 1000 ta ɓarawo rana 1 ta mai kaya. Ya sunanka? Nasibi Iliyasu. Nasibi Iliyasu. Shekara ka nawa? 22 ne. 22. Kana zama a ina ne? A nan garin namu. Ina? A nan garin namu. Kai asalin ina ne garin naku? Asalin garin ku Gwarai. A ina Gwarai take? Kaita ne. Kaita. To me ya faru? Yayin da ya ce haka nan, duka misali duka bayanin zan ɗauka koko ne. Yau to yayin da muka haɗu da Gali, bai san da ba, ban san shi ba. Kana ji ran kai da ni? Ya yi yunkurin hakan ne saboda akwai kuɗin da nake mutune na je ya bani. To ma Allah na je ya bani kuɗi ne wuri na bai bani ba. Na waya ta wadda ya amsa ya saida. Da na ce ya bani kuɗin na ranar Talata ne kamar yadda ka ce ne. To sai bai bani ba, sai ce min in komo ranar Alhamis in ansa kuɗi. Sai bai bani kuɗi ba. Kuma mutanen garin su sun ga cewar ina neman shi da daddare ban same shi ba. Sai ya ce min in dawo ranar Alhamis in dawo in same shi. Ranar Alhamis na zo da sahi bai bani ba. Ya ce min dan Allah in yi hakuri bai da kuɗi yanzu, amma in bari ranar Asabar. Ka je wurin Muhammad ka ce masa ya baka wuri, kar ka bata mana lokaci ne, kawai go straight to the point. To na je wurin Muhammad, sai ka ce masa me? sai na ce mai dan ya bani wuri, sai ya ce mi yau ya ce mini baya da wuri, sai na ce mai to shikenan, sai ya ce amma in je in dawo da daddare ba mamaki kila ko ya samu ranar Talata ne. Yauwa to kaman daren yayi dama ka san ni ban aikata ba ko a rubuce.
yawwa to kuma sai Allah ya wanke zuciya da nace kai ni ma fa ina ma hada hanyar da zan bi in samu damar da zan yi abubuwan da ke gaba. Amma shin ka ce masa kuɗin biki ne kake so in ka ɓoye yarinyar nan? Ita yarinyar ya kuke da ita? Kawai dai shi wannan ra'ayin shi dai. Ya kuke da yarinyar ita Zainab din? To ni ban dai sai da babanta dai dan uwana ne amma ni ban san dangantaka da take ba. A ina take ita yarinyar? A nan garin namu take. Shekarar ta nawa? Wallahi ban san shekarar ta ba. Amma dai nan an sanya 3. Karama ce? Karama ce. To shi yana da yan kuɗi ne? Yana da kuɗi. Yana da yan kuɗi kamar yadda kace. Nawa zaka nema inda ka samu ka saci yarinyar? Ni ce me ni dama 20,000 ni ce me kawai kuma zai 20,000 a shagalin biki? Haba makare na mamu wayo mana. Kaga wanda ya abuga na dama nawa kake so inda ka samu ka dauki yarinyar? 20,000 ka Alai Shamsu shi abin gana tambaye shi kaji. Da Allah tambaya ka ce wai baka san wancan mutum ba, in mutum da baka sani ba ya akai alaka waya ta hada. Misali na san shi amma ban san inda yake ba nake mani. I'm sorry a gabarce ni. Kana so yanzu amma ban san inda yake ba. Ya baka dama inda zaka boye yarinyar nan. Kamin ya bani dama kuma ranka da sai Allah ya wanke raina kuma nace na. Aka dai kama ka saboda ai ba sau ɗaya ka je wurin shi ba. Ya ce ka jajje akan ya baka wuri inda zaka boye yarinyar. Ranka da yayin da hakan da ko matsaya tukunna. Kowa yana kare kanshi. Wait ina zuwa ba kai ka kawo kanka wurin yan sanda ba ko ka je wurin iyayenta. Shi yayi kararka a gaban 'yan sanda cewa kana plan kana so ka saci yarinya. Ba kara ta yi ba. Yawwa. Na zo ne ina bin shi bashi a shi kuɗi shine da bai da kuɗin sai ya ce man ga haban da zan yi. Ka kai kanka wurin 'yan sanda? Ban kai ba. Ka je ka faɗa wa babanka ko babanka a gida ko baban yarinyar cewa da na shirya zan ɗauki wancan amma na bari. Ai ba sani ba kuma kama san da ma na ce na to Allah ya wanke ni na kuma. A bai wanke ka ba saboda ka je ba sau ɗaya ba inda sau ɗaya ka je ka fasa. Allah ya wanke ka koma ka ce mishi kai Allah ya wanke ni na fasa. Na ga mi ka ga Alai Shamsu shi abin gana. Cewa yayi ka je wurin shi ya fi sau 3 akan sai ya baka wurin da zaka aje yarinyar nan. Kiran ka da shi kan shi. To mun gode.